Barka da zuwa tashar Duniyar Kanewa. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hamisu Breaker Ɗorayi, sabon mawaƙi wanda tauraruwarsa take haske musamman daga shekarar 2017 kawo yanzu, yana ɗaya daga cikin mawaƙan da ke tashi. Har wasu ma suna faɗin cewa daga Umar M Sharif sai shi a fagen waka. Farin jinin da wakar shimfiɗa fuska ta yi shaida ce ta bunƙasar da Breaker yayi a bana. Wakar wadda ta soyayya ce ta yi tasiri musamman a wurin mata. Duk inda ka shiga zaka ji mata suna sauraron ta saboda kalaman da yayi amfani da su ga masoyiyar tasa. Ya bar ni a jin su ma sai dai maganin kurma. Hamisu Breaker ya samu lambobin girmamawa daga wajaje daban-daban. Gyara zama domin ganin kaɗan daga cikin lambobin yabon da ya samu daga tasowarsa a cikin wannan harkar ta waƙa. Na kaɗai ta cikin zafi, babu mai iya leke na. Lokacin da duhu ya yi ba a gane kamanni na. Da a ce mutuwa ta zo, babu mai iya ceto na. Lokacin haushin kare ya zanyi na ketare, so ya yi kitso da numfashi ba inda ya warware. Na so na takaita damuwa, zuciya ta kangare. Na kusanta da bobona, aka bani zumar ɗaci. Ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu. Sai ku danna alamar ƙararrawa domin ganin shirye-shiryenmu a koda yaushe.